Shin da gaske ne ƙasar Iran ta miƙa wuya ga ƙasar Amurka kamar yadda yake ta yawo a kafafen watsa labarai da ke faɗin duniya? Duk wanda yake bibiyar kafafen watsa labarai zai ga cewa ana ta yaɗa cewa fa ƙasar Iran ta miƙa wuya ta saduda, ta amince za ta miƙa tataccen uranium ɗinta ga ƙasar Amurka har zuwa tsawon shekaru 20, wanda wannan labari ba gaskiya ba ne. Ga yadda labarin yake, hasali dai kamar yadda na gaya muku, ƙasar Amurka fa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta san duk hanyar da ta bi a faɗin duniyan nan aka yi declaring ɗinta winner a wannan yaƙi, domin kada ta kunyata ta tozarta a idon duniya. Kowa ya ga irin gwagwarmaya, ɗauki ba daɗi, fafatawa da aka yi a wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi ya kunyata ƙasar Amurka, ya ba wa duniya mamaki, ya kuma nuna ƙarfi na ƙasar Iran da kuma ƙarfin tanaji da ta yi. Domin a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci abubuwa da ƙasar Iran ta yi surviving ba kowace ƙasa ba ce za ta iya yi. Duba da yadda iya base ɗin ƙasar Amurka da take gabas ta tsakiya, ƙasar Iran ta galabaitar da su, ta ɓaro musu jiragen yaƙi na sama. Ƙasar Amurka ta yi attempting ɗin shiga cikin ƙasar Iran, ta sace wannan tataccen uranium ɗin a Isfahan, wanda ta fake da zuwa rescue ɗin pilot. Nan ma dai ba ta yi sa'a ba, aka je aka far mata, aka ƙona mata jirage har kusan guda 4, wanda ƙasar Amurka dai ta fito ta yi borin kunya, ta yi declaring ɗin kanta winner a wannan operation ɗin, ta ce ta yi successful mission, ta je ta ciro wannan pilot ɗin nata, wanda daga bisani labari ya zo ya bayyana ƙarya suke yi. Wato idan ana so a zauna lafiya, dole mutanen nan sai an yarda an yi declaring ɗinsu winner, idan ba haka ba za su ci gaba da jan yaƙi, yaƙi yana kaiwa wani mataki. Wato a dai wannan karo su ma sun yarda da su kunyata a idon duniya, gwara duk abin da zai faru ma ya faru. Da gaske ne ƙasar Iran ta miƙa tayin cewa za ta dakatar da ci gaba da haɓaka tace makamashin nukiliya uranium har na tsawon shekaru 5, za ta yi handing ɗin shi zuwa ga ƙasar Amurka. To amma a bisa wani sharaɗi, shin kawai haka nan ƙasar Iran ta yanke shawara tunda dai yanzu tana so a zauna lafiya ko a yi sulhu za ta yi haka? A'a, ba haka ba ne. Ai kun sani tun farkon fara wannan yarjejeniya akwai abubuwa da aka sharɗanta cewa dole kowa ya bi su kafin a zo a zauna teburin sulhu a cimma matsaya. Wanda na farko shi ne dakatar da yaƙin kai tsaye, a daina kai hare-hare, a daina kai ma Iran hari, ita ma Iran ta daina kai hari a ƙasashen gabas ta tsakiya, ta daina kai ma Amurka, ta daina kai ma ƙasar Yahudu, wanda ita ma ƙasar Amurka za ta daina yin hakan. Sannan kuma ƙasar Iran ta buƙaci a yi ceasefire a Lebanon. Wato tunda dai Lebanon duka yaƙin da suke yi suna yi ne don taimakon ƙasar Iran. Don haka idan aka tashi wannan ceasefire ɗin dole sai an haɗa da ƙasar Lebanon, wanda daga bisani sai suka ƙi bin umarnin ƙasar Iran, suka cire ƙasar Lebanon, aka ci gaba da kai mata hari, wanda wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa shi wannan tattaunawa ya samu tangarɗa a karo na farko ma ba a cimma matsaya ba. Amma wani abu shi ne, yanzu da ake ƙoƙarin za a ƙara zama karo na biyu, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cewa idan har wannan deal ɗin ya tabbata, ba ma fa turawa zai ba kamar yadda ya tura a karo na farko, da kanshi zai je har ƙasar Pakistan ya saka hannu, shi kenan an cimma yarjejeniya. Ku ƙara duba wannan gaɓar, tana da muhimmanci. Da kanshi zai je ƙasar Pakistan ya yi signing wannan deal ɗin, a yi conclusion ɗin shi, yaƙi ya zo ƙarshe. Ma'ana kenan ƙasar Iran dai tana nan akan bakarta na cewa yaƙi fa ba zai dakata ba, ko kuma yarjejeniya ba za ta samu nasara ba har sai ita ma an cika mata sharɗanta da ta buƙata na sai an tsagaita wuta a ƙasar Lebanon, wanda dama a cikin sharɗan da ƙasar Iran ta sa kafin a zo kan teburin sulhu shi kaɗai ne ba a cika ba, to yanzu an cika shi. Ƙasar Lebanon shi ma an yi ceasefire, wanda shi ma na kwanaki 10, wanda wannan shi ne dama umarnin da ƙasar Iran ta bayar kuma take jira a cika. Idan aka cika shi sai a zo a ci gaba da wannan tattaunawa. To a ƙarshe dai su ma sun cika nasu ta gefensu, amma sigar da suke bi suna bin abubuwan su, suna bi da salo ne da hikima, ta yadda ba za a ce umarni aka ba su ko tsoro ba ne ko wani abu ya sa kai tsaye kawai suka yadda. Dole sai su ringa amfani da tactics. An ce muku babbar ƙasa fa super power guda ɗaya a duniya, ƙasar Amurka ake magana. Dole za ku ringa ganin abubuwan ana sa hikima da bazata da 'yan dabaru, ta yadda dai ba za a taɓa ganin wallansu ko gazawarsu ba. Haka ne abin ya faru. Kada a ce ƙasar Iran daga ba su umarni komai da Iran ta buƙata ta cika musu, shi yasa aka ɗan yi wannan hararen, aka ɗan yi 'yan dabaru
aka ɗan ƙara ma tattaunawar tsayi, wanda sai daga bisani kuma aka zo aka ce an yarda da ceasefire ɗin Lebanon. Yanzu haka maganar da nake muku ceasefire ya yi activating a ƙasar Lebanon na tsawon kwanaki 10, wanda yanzu yarjejeniyoyi na farko tsakanin ɓangaren Amurka da ɓangaren ƙasar Iran sun kammala kenan. Sai kuma matakin batun Iran za ta miƙa enriched uranium ɗinta na tsawon shekaru 5 da ta yi magana a kai. Kun sani wanda suke tsakiya suke so a dakatar da wannan yaƙi shi ne ƙasar Pakistan kenan, wanda su ne mediators. Ƙasar Iran tana da abokanan shawara irin su ƙasar China da Rasha da sauran ƙasashen da take hulɗa da su. Dole suna tattaunawa akan yadda za a ɓullo musu lamura da yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Dole Iran ita ma za ta duba menene riba a cikin wannan tattaunawa da ake shirin yi a tsakaninta da ƙasar Amurka. A cikin jerin yarjejeniyoyi da ƙasar Iran ta kawo a cikin guda 10, wanda duka take buƙata in so samu ne a karɓe su, amma kun sani a hikima irin ta tattaunawa dole za ka sako wani abu wanda kai ka san ba za a yi maka shi ba, amma zai zama kamar ɗaya ne daga cikin abubuwan da za ka yi doge a kan shi, ta yadda in ba a karɓi wancan ba dole sai an karɓi wancan. Babban matsalar ƙasar Iran a faɗin duniya yanzu abu ɗaya ne rak, shi ne takunkumi na tattalin arziki. Wato takunkumi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke karya tattalin arzikin kowace irin ƙasa a faɗin duniya. Ba ƙaramin ƙarfin arziki Allah ya ma ƙasar ku ba za a sa muku takunkumi ku yi surviving. Tsawon shekaru an sa ma ƙasar Iran takunkumi, wanda takunkumin nan ya karya tattalin arzikinta. Ya sa kuɗin ƙasar Iran ya rage daraja a faɗin duniya. Ɗaya daga cikin dalilan da ya fusata ma al'ummar ƙasar Iran kenan, har suka ji sun gwammaci su zanga-zanga su samu canjin gwamnati, wala'alla ko za a cire musu waɗannan takunkumin tattalin arzikin ƙasar su ya dawo. Misali kana nan Najeriya, na san lokacin da darajar naira yake ta karyewa akan dala, ka ga yadda abubuwa suke tsada, za ka ga ɗan ƙaramin abin da ɗan kuɗi kaɗan za ka siya yanzu sai ka cire dubun dubatar kuɗaɗe za ka siye shi, wanda shi ne effect na karyewar tattalin arziki ko lalacewar kuɗi. To haka kuɗaɗen ƙasar Iran suka koma. Kuma tsawon shekarun da ƙasar Iran ta ɗauka tana fafutuka akan matsala guda ɗaya ce, makamin nukiliya. Saboda tana so ta mallaki makamin nukiliya, an hana ta ƙi hannuwa, aka sa mata waɗannan takunkumi. Har yanzu Iran ba ta mallaki makamin nukiliya ba, amma wannan takunkumi suna aiki akan ƙasarta, kuma tattalin arzikinta na karyewa, wanda amma a haka take manage to survive. Ta ci gaba da ƙere-ƙeren ballistic da hypersonic missile da abubuwa da dama, duk ƙarƙashin under wannan takunkumi. Amma dai kuma har yanzu buƙatar ta na mallakar makamin nukiliya ba ta cin masa ba. Wannan wani strategy ne aka canza. Wato ma'ana yanzu idan ƙasar Iran ta amince ta ce ta dakatar da yunƙurinta na mallakar makamin nukiliya, ɗaya daga cikin manya-manyan ribar da za ta ci shi ne za a cire mata wannan takunkumin na tattalin arziki da sai da ɗanyen man fetur da take yi. A nan ƙasar Iran za ta dawo ɗaya daga cikin ƙasashe masu arziki kamar yadda sauran ƙasashe a gabas tsakiya suke, irin su Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Oman, irin su UAE. Ita ma za ta dawo cikin jerin sahunsu, za ta yi washe arzikinta zai dawo, arzikinta zai haɓaka, za ta zama ƙasa ɗaya daga cikin masu jerin arziki, domin dama tana da shi, tana da man fetur, tana da abubuwa da dama, wanda a yanzu idan aka cire wannan takunkumi arziki zai haɓaka a ƙasar. A nan idan kuka kalla strategy ɗin da aka yi amfani da shi, babban nasara ce, babbar riba ce, wanda a yanzu fa idan aka cire wannan takunkumin, ƙasar Iran kamar yadda kuka sani tana da hikima, tana da dabara. Yadda ta ƙirƙiri underground cities, ta dinga ƙera makaman da sai da aka fara waɗannan yaƙin ma aka san tana da su. Kuna ganin ƙasar Iran za ta yi give up akan ci gaba da yunƙurin wannan mallakar makami, musamman a saninta da cewa a faɗin duniya yanzu ba ka da wata garkuwa da ya wuce shi, wanda duk wani yatsa da ake ɗagawa da kawo bataliyar sojoji da yi maka yunƙurin sai an karya ka a faɗin duniya kawai don ba ka da makamin nukiliya ne. Amma idan kana da makamin nukiliya, batun a fara yaƙin sai an kawo ƙarshen ka ba ta taso ba, domin tura tana kaiwa bango za ka harba. Ga North Korea nan, North Korea saboda tana da makamin nukiliya, duka mutanen ƙasar North Korea ba su fi mutum miliyan 25 ba, amma ku duba yadda suke nuna ma ƙasar Amurka yatsa. Duk duniya ba ma wanda zai je ya ce wai ya zo wai zai yi faɗa da su ko zai yaƙi da su, saboda wai yana da ƙarfin iko na sojoji a faɗin duniya, saboda ya san wannan ƙarfin sojojin makamin nukiliya cikin ƙanƙanin lokaci zai gama da su. Sai dai a yi ta bi ta teburin sulhu, ko kuma a kai ta iskanci ana kau da kai, ana nuna kamar ba a ganka ba.
kamar yadda a daidai lokacin da ake wannan bala'in fafatawar da ƙasar Iran, shi shugaban ƙasar Koriya Kim Jong Un ma hasko cibiyoyin haɓaka makamashin nukiliya shi yake yi, yadda yake nuna ya ƙara musu ƙarfi yanzu sun kai wani mataki, yanzu ma zai ci gaba da ƙirƙirar sababbin makaman nukiliya. To a mai wani abu mana, ba abin da za a iya mai, ya riga wuyan shi ya riga ya isa yanka, ƙasar shi ta riga ta yi tanadin tunkarar kowane irin ƙalubale a faɗin duniya, wallahi ba za a yi komai ba kuma ba abin da za a yi. A cikin wannan mako ina ganin duk wanda yake bibiyar labarai ya ga yadda ita wannan ƙasa take haska cibiyoyin haɓaka makamashin nukiliyan ta kuma ta faɗi ƙudurinta da ci gaba da ƙera ma makaman a yanzu haka. Amma ƙasar Iran an zo an yi mata wannan abubuwa da suka faru ne sakamakon ba ta da wannan makami. A don haka wannan strategy da ta ɗauka a yanzu, strategy ne wanda ba ƙaramin nasara ba ce, ba ƙaramin riba ba ce ta samu. Na tabbatar yanzu za a bar ƙasar Iran ta normalizing ɗin alaƙarta da sauran ƙasashen Larabawa da ke gabas ta tsakiya da sauran ƙasashen Turawa da ke faɗin duniya. Ma'ana yanzu in return idan ta miƙa wannan tataccen uranium ɗin na tsawon shekara 5, amma ƙasar Amurka tana buƙata ya wuce haka, ma'ana ta buƙaci shekara 20. Ni na san dai a ƙarshe so ake a dawo tsakiya ko a ce shekara 10 ko wani abu makamancin haka, tunda ita Iran ta tsaya a shekara 5, su kuma Amurka sun ce shekara 20, a ƙarshe ƙila a tsaya a kan shekara 10. An dakatar da Iran daga yunƙurin mallakar makamin nukiliya, an karya girman tataccen uranium ɗin ƙasar Iran. Iran za ta amince da wannan ƙuduri, amma ita kuma ku a tunaninku akan me za ta yadda a yi haka da ita, akan buƙatun da ta zo da su, wanda ɗaya daga ciki mafi girma shine cire takunkumi, a barta ta sai da man fetur, a barta ta yi alaƙa ta kasuwanci da abubuwa da dama da su ne sanadiyyar karya tattalin arzikinta, wanda wannan abun sai ya fi ma al'ummar ƙasar Iran daɗi, sai ya fi ma tattalin arzikinsu daɗi, a lokacin za su yi regaining ɗin power, arzikin ƙasarsu ya haɓaka, kuma kun san ƙasa ce mai sirri, kamar yadda suka dinga mission na ƙirƙirar makamai marasa masu matuƙar ƙarfi a faɗin duniya a underground cities ɗin nan. Ku kun san mutanen nan dole za su ci gaba da wannan aiki na ƙoƙarin haɓaka makaman nukiliya, kuma ta iya yiwuwa a wannan karo sai dai a gama kawai sun mallaka, ba wai maganar a gano ga matakin tataccen uranium ɗinsu ko wani abu makamancin haka balantana a dakatar da su ba. Kowa da kuka gani yana da strategy, ya san me yake yi, yana lissafi, yana sara, yana duban bakin gatari, wanda na san ƙasar Iran ba za ta taɓa yadda a shiga wannan sulhu a fita wai a zimmar an yi nasara a kanta ko ita babu wani abu da ta cimmawa ba. Wannan shine matakin da ake ciki. Idan an daidaita akan matsaya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, za a koma ƙasar Pakistan a conclusion ɗin deal, wanda aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce da kanshi ma zai je saka hannu, shikenan yaƙi ya zo ƙarshe. Wannan shine matsayar da ake ciki, wannan shine halin da ake ciki a wannan gaɓa. Hallau dai ƙasar Iran a gefenta bata fito ta faɗi abubuwa da dama game da wannan yarjejeniya da za a ƙara zama a kanta, a ƙara tattaunawa a conclusion deal ba. Al'ummar duniya suna son jira su ji ta ɓangaren Iran, baya ga amincewa za ta miƙa tataccen uranium ɗinta da tsawon shekara 5, sai kuma me take buƙata daga ƙasar Amurka, baya ga ɗage takunkumai, wanda buƙatun Iran su za su yi determining ɗin yaƙi ya ƙare. Ƙarin buƙatun Amurka wannan babu shi, domin Amurka ita ma domin a samu a kammala wannan yaƙi ta tsira, buƙatunta ba su wuce har abada wai ƙasar Iran ba ta mallaki makaman nukiliya ba. Maganar irin su regime change, kaza da kaza, sai kun daina, duk labari ne. Yanzu kawai babban ƙalubalen shine dakatar da makaman nukiliya. Yanzu kuma ƙasar Amurka za ta yi declaring ɗin kanta winner, we successfully stop them from acquiring nuclear weapons. Shikenan kawai magana ta ƙare, sun yi nasara. Shikenan sun yi declaring ɗin kansu winner, kamar yadda tun farko abinda suke kace suna buƙata suka rinƙa caccanzawa, a ƙarshe yanzu ƙwaya ɗayan nan in suka tafi da shi za su ci gaba da ƙafafa suna murna a faɗin duniya, sun yi nasara. Ita kuma ƙasar Iran ita ce ta yi nasara a wannan yaƙi, tunda dai an ga an yi 1-in-1 ga abin da ya faru, ba a kai ga shafe ta ba, ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Yanzu kuma maganar takunkumi na tattalin arziki da tsawon shekaru yana durƙusar da ƙasarta, yanzu an ɗage shi. Ku kun san waɗannan dai ƙirƙire-ƙirƙire za a ci gaba da yin su, ba dakatawa za a yi ba sai ma abin da hali ya yi. Wannan shi ne abin da yawa mutane ba su fahimta ba, manipulation da ɗan jujjuya abubuwa a ɓata al'umma rai, ko kuma a zo da wani abu mai kama da an yi nasara.
Wannan shi ne hikima da 'yan dabaru da su ƙasashen Turawan yamma suke amfani da su a kafafen watsa labarai a ga cewa kamar sun yi nasara ta hanyar yaɗa irin waɗannan farfagandoji. To wannan shi ne asalin abin da yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa. Insha Allahu bayan ƙasar Iran ta fitar da matsayarta, ƙasar Amurka ta fitar da matsayarta, za mu ji mene ne kuma mataki na gaba a wannan hali da ake ciki. Wannan shi ne a taƙaice labarin da nake tafe da shi. Insha Allahu game da kuma Strait of Hormuz da halin da ake ciki da sauran abubuwa zan zo muku da labarai a bidiyo na gaba, a bidiyon da zan saka muku wata rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.